amma badu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a yan uwa kamar yanda muka saba kullun ake ganin mu a social media yau ma dai ga wata dama ta samu na farko dai sunana Abubakar Muhammad Sadiq wanda aka fi shina da pharmacy nake da mai a garin Gombe wannan cibiya ta mu albarka tana nan a Gombe Pantami cikin Kwanon Plateau kuma duk mai so ya tuntube mu domin buƙatar magani a tura masa a duk inda yake a fadin duniya ko Najeriya zai tuntuba wannan lambobi da yake gani a jikin screen din TV shi insha Allah indai wannan lambobin ka tuntuba za ka iya samu na ko kuma wani dan uwana daga cikin ma'aikata ka masa bayanin duk damuwarka dan zo in bibi damuwar insha Allah duk inda magani yake kuma zan hada zan tura maka sannan daga cikin kadan da magungunan da muke treat ko kuma cuta da muke bada maganin su wanda akan samu nasara na farko dai akwai hawan jini wanda ya zamo ruwan dare wanda ana warkewa da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da annabi yake cewa ma anzala Allahu min da illa anzalakum shifa babu wani ciwon da Allah ya saukar face Allah ya saukar masa da magani sai dai kawai idan mutum da ya dace kuma qur'ani kansa ma waraka ne Allah ya ce wannan nazzulul qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin Allah yake cewa mun saukar da qur'ani domin ya zama waraka ga mu'mine da kuma ceto a gare su a na biyu muna bada maganin ciwon suga wanda wasu na ganin cewa kaman ciwon suga bashi da magani lalle yana da magani ana warkewa mutuka wanda suka karbi magani a wajen mu ne suke kallon mu su sheda ne shi ma muna bada maganin shi ana warkewa akwai kaman kansa wanda akwai irin kaman breast cancer wanda yanke shi ba shi bane mafita ba akwai irin su cervical cancer da sauran kansa dai da yawa wanda muna bada maganin shi da irin Allah akwai irin kaman kidney stone ko kuma kidney enlarge irin koda ya kumbura da sauran su har ta kai ga ana dialysis wannan muna bada maganin shi akwai irin ciwon ido wanda ake ce masa silent killer kaman glaucoma shi ma da izinin Allah muna bada maganin shi kuma akan dace akwai aihuwa kaga mutun ya dibi shekaru da yawa bai samu aihuwa ba due to the low sperm count ko kuma sperm din a mace yake mukan bada magani da taimakon Allah akan aihu haka mace ma masu irin fama da su PID da sauran su dai wanda yake kosin ba sa samun aihuwa muna bada maganin aihuwa kuma akan dace a aihu da izinin Allah sai masu rikicin aure akan genotypes a ji a samu mutum wanda zai aura shi AS ne ita AS ne dukkan su zama carriers akwai possibility za su aihuwan sickler SS kenan to da izinin Allah muna bada